labbaika ya Amadu lale da kai, labbaika ya siniya mai share kukana, labbaika ya Amadu lale da kai, labbaika ya siniya mai share kukana. Ya kalikil makalka Allah rabbana, Allah ka dade da dubu fahimta hasbuna, in ya ji shabibi su da hasken ko'ina, dan shi ne haku bana yi in ba kai ba shi sa'in kai. Labbaika ya Amadu lale da kai, kada do salati rabu Allah halikuna, nan gabin yabon ma'annabi lunka razukuna, Ali sahabbai sun bi shi muraduna, sahar shurafa'u ‘ya'yansa rasuluna kusa in kai. Labbaika ya siniya mai share kukana, samun karima radiya hanyar guda, san ba ta saman ki batulum sai mun fada, ke ce ta saman kaulu umma ya guda, san ban da kamar ki na yi sa'in kai. Labbaika ya Amadu lale da kai, ya mai share kukana, samun da gwarzo shehu mai kyan zuciya, ya shehu tijani rike nafsu ta baruya, ya shakbar hamunan aka gyaran zuciya, dausi samun ka yana sa kalbu ta baruya kasa in kai. Labbaika ya siniya mai share kukana, samun da shehu Mahmud Salga uban uba, sa shehu Malam Sanin yana gaba, sa shehu Liman Isa Jaragama uba, samun da shehu Malam Misbahu Kaura sa'in kai. Lale da kai mukammali, labbaika annabi ya sarkin ma'adali, kai Musa da kai mai haske da kyalkyali, isla anbiya kai ne ka ba su mujtaba har suka kai. Labbaika ya Amadu lale da kai, labbaika ya Ahmadu labbaika ya, labbaika ya annabi mai kyan kwalliya, labbaika ya si ka cika zuciya, labbaika mai kyawun kyau ka cika kai da ka kai. Labbaika ya siniya mai share kukana, assalamu alaika, assalamu alaika ya, salamu alaika mai sassai ta zuciya, salamu alaika kai zan yi wa magiya, domin ka kai ne kake raban dukka dama samu kai. Labbaika ya Amadu lale da kai, ya mai share kukana, kai ne abin da ba a gane ya kake ba, kai ne abin da rijali suke nema uba, kuma har a yau ba mai gano kama jitta ba, domin kana cikin alif lallanmu da hakurin kakai. Labbaika ya siniya mai share kukana, kai ne ilahu ya bawa komai ta gaba, kai ne ilahu ya sama suna kai gaba, kai ne ilahu yake tare no bai ki ba, ya baka kansa dukansa ilahu rabbu dan kakai. Daga kai muka san ilahu da ba mu san shi ba, mai ji da jiyarwar ubangiji ka sha gaba,
waye tamkarka wala mu ba mu san shi ba, kai ne abin da ake ta nema kai gaba ka samu kai. Tabbai kaya Ahmadu lale da kai. Kai mu faɗa mu daɗa babu kamar sabibuna, sallar ma da kake shi ne ya sata ko ina, fadan annabi ba za ka wanzu ba sayyiduna, na gaban gaba ko a gaban shi ne gaba ka samu kai. Tabbai kaya siniya mai share kukana. Da ina fatana buɗinka daban yake, kuɗi mabayani kai aka yi wa kai tsaye, da ya gafira lakalla kuma an maka kai tsaye, ai tun fil azal baka da laifi ya faɗa mana kai kaka. Tabbai kaya Ahmadu lale da kai. Ya mai share kukana. Waye ke kyauta ka je ka dawo ban da shi, wake bayarwa ko bai koshi babban da shi, bai kwana da abinci gida in ga su fake rushi, waye tamkarsa ina nitsarsa ku taimaka mun dai. Tabbai kaya siniya mai share kukana. Wanda ke da akwai bai nema kuma je gaba, kai da ke da ma'aiki ne za kai da waninsa gaba, a ya ishe ka komai ka tsaya nan kai gaba, kai shi hauku ne karka bari a bar ka shiga motar ba kai. Kai mun samu komai tun da bibu muna da shi, duka jamalar nan annabi ne ya ba mu shi, kai ma zo ka rike in ya so kauce da shi, domin shi gwani ne ba za ka kai babu shi ba can da. Tabbai kaya Ahmadu lale da kai. Ai ƙaunar ka ta ratsa jini da jijiya, har ma ni ina manta kaunu gaba daya, babu abin da ya kai ka daɗi mai hanya ɗaya, ni a cikin ka nake dukkan shigulatina ka sami in kai. Tabbai kaya siniya mai share kukana. Maka hadda Madina ta yi gaba, domin can kake zaune Madina ta yi gaba, ya Allah ka yarda na je in gashi muje ta ba, domin in je in garaudar annabi ja gaba. Tabbai kaya Ahmadu lale da kai. Ya mai share kukana. Wai ce tambayi yana gurin wa ban da kai, wake sa aka yi ban da kai muna mu kai, ruhul kaliki ne habibu na ceton mu kai, kai na daban-daban ne ko a daban kai ne daban ka sa'in kai. Tabbai kaya siniya mai share kukana. Da Abubakar hadda Umar baka bar mu ba, ya mai Usmanu da Aliyu abban Zainaba, ya mai Fatu Salga mun gode shugaba, ba na abin hidima domin su annabi sun isa dan sun kai. Mai haƙuri tausayin kai kake annabi shugaba, kai ne mai ba kowa ko bai mika hannunsa ba, san ba ka jin kanka daban kake da uban uba, mai maka za ya gani kairi ko sharri za ya gani in an tare. Tabbai kaya Ahmadu lale da kai. Allah kai rahama ga dukan mai sun sa rasuluna, kai haske kabarinsa ina roƙon ka ilahuna, domin annabi komai don sa ilahu kana yi mana, kai mana hakan ilahu ba don halin mu ba ko mun samu mu kai.
ya mai share kukana. Labbaik ya Ahmadu lale da kai. Labbaik ya Yasin ya mai share kukana.